Assalamu alaikum, yau bidiyon mu za ta yi muku bayanin yadda za ka canjawa WhatsApp ɗinka Teams haka ko kuma rubutu ka dai maida shi stylish one haka dai mai kyau. Yau wannan bidiyon za ta yi muku bayanin yadda za ku yi ko hanyoyin da za ku yi ku canza shi. Kamar yadda kuka gani ga na wani ni I change my to yanzu mu je mu gani ku ya za a yi wani hanya ne za ka bi ka canza shi. To sai ni nan ga nan sai ka danna wannan brush ɗin. Idan ka danna wannan brush ɗin shi ne zai kawo ka nan wurin ga yana sai ka shiga Teams ga yana. Akan Teams za ya bude idan Teams din ya shiga zaka shiga download Teams. Idan inda ka shiga download Teams a nan ne zaka zabi kalan Teams din da kake so. Idan ka ga wanda ya maka zaka danna install, to da zaran ka danna install shikenan Teams ɗinka da WhatsApp ɗinka zai canja kala da kalan da ka zaba.